مباركه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب. هنا كان أسلينا ناكر شيوان لكيشيني نأكو مهارة لناسبة منذ عليه الصلاة والسلام باينش منغا أي هوشي لكما سونا ينشي أتكن سونا ينشي واندسكزو أتكن حديثي دا wannan guda ɗaya ne ba mu kamanta wannan al-mutawakkil wanda hadisin ata ibn yasar yace ya tambaye Abdullah ibn Amr shin abun ga ya bashi labari game da sifan manzo alaihi salatu wassalam a cikin at-taura. Yace haka ne yazo a cikin at-taura da wasu sifofin shi wanda suke a cikin al-qur'ani. Yace ya ayyuhan nabi يازو أتكن التوراة يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين إني سميتك المتوكل. كان عندك أتكن سونا إن شاء أخوي المتوكل سونا منذ عليه الصلاة والسلام أكا منغا سفو فينشي نا حالتا نقوكم نا وانا حاليا سفو فينشي نا حالتا لكم دليلي دليلنا أن نبت منذ عليه الصلاة والسلام دفت كن أبو بوند ما لم يسكت تبنا جمادا أينهن وانا أصلا أكوي كسن جوشي دقت كن متاني متنة دقت كن متاني سيرة متنة يا بمبنتا دسورة متاني كمرين دا الله يباد العباري قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي شي وحي ياكي مشي كيكم با مكا وحي سأنا شي منزوني واند الله مدوككي يا زابيش يعني كما يندزو أتكن حديثي ديوا منزو عليه الصلاة والسلام يعني تبت الدجوا شي متني أونغ كما يند حديث وانندهيك آري تكن صلى يتي إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. يجي إذا نامن تاكو كتنا تدني كنان منزو عليه الصلاة والسلام بشرني با وطا هلتا بچه دبا هلتا چه دقا چكم متاني ودى الله مدعوك كي في فيتاتا أتكم متاني كمريان دا ابن القيم رحمة الله عليه bayan ya koro nasaba manzo alaihi salatu wassalam har zuwa Adnan yace wannan shine abun ga khairun nasi yace wa huwa khairun nasi nasaban ala al-itlaq. Manzo alaihi salatu wassalam shi yake kowa nasaba wadda take kyakkyawa a bisa itlaqi babu wanda yake kama da manzo alaihi salatu wassalam. Haka manzo alaihi salatu wassalam daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani manzo sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abun ga bal shine wanda Allah ya zaba cikin mutane duka. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Yanan cikin mutane Allah ya zabe shi ya sanya shi shine cikamakin annabawa babu wani annabi bayan shi. Duka wanda ya da'awar wani wahayi yana zo mishi sawan ya sarraha ko kuma ya ce ga wani abu nan wanda an ka mishi shine ta hanyar wahai ta hanyar mala'ika wannan makaryaci ne yana daga cikin dajajila. Haka manzo alaihi salatu wassalam kamar sauran annabawa yana da isma. Abin da ake kira da isma shine baya hada cikin sako, haka baya abin ga kuskure a cikin isar da sako, ma'ana a tabbatar da shi akan kuskuren ya kuskure ma a tabbatar da shi game da abu ya wanda ya shahi shari'a. Mun gane ko?
Allah madaukaki yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haka daga cikin abin yake suna abin da ya shahi wannan asalin akwai wannan tabbatar da cewa manzo alaihi salatu wassalam ya isar da sako ya isar da sako ta yanda babu wani abu wanda wani zai iya karawa dukkan wanda ya kara wani abu ya san da cewa wannan abun abin mayar mishi ne kamar yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd yanan kamar takarda ce a ce daga hawa shugaban kasa take amma babu kashi a kanta a kana yarda da ita ko kuma abun ga sun ya tirkin wani ne ba sun ya tirkin mai gurin mai wannan kin bane ba kenan dukkan wata ibada wadda manzo alaihi salatu wassalam bai isar da ita ba wannan ba baya cikin musulunci kamar yanda malike ce radda al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina radda wannan ayat ta sabko dukkan abinda baya cikin musulunci baya yiwa ya shiga kadiba ka gani abun wannan yana cikin musuluncin da Allah ya ce ya cika addini da shi ko kuma baya ciki idan baya ciki ka san da cewa ba musulunci bane ba wani abu ne daban sannan kuma manzo alaihi salatu wassalam risalar shi da manzancin shi ya hade kowa da kowa kamar yanda muka sani dukkan annaba kowanne ana tura shi ne zuwa ga jama'a shi kamar yanda Isa yake cewa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum ka haka Musa alaihi salatu wassalam yanda kowanne annabi idan yazo yana cewa ya qaumi ibudullaha wala tushriku bihi shay'a kenan dukkan su an aiko su ne zuwa ga mutanen su kamar yanda ya tabbata kuma a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yace wa kullun nabiyyun yursalu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi amma ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a wama arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira manzo alaihi salatu wassalam an turo shi ne zuwa ga kowa da kowa aljannu da mutane dukkan al'umma yahudawa da kristoci da sauran da kowa ne daga radda aka ce manzo alaihi salatu wassalam ya zama manzo har tashin kiyama an aiko manzo zuwa gare ka in ma kai imani da shi ka samu aljanna ko kuma mutun ya kahurce mishi ya tafi wuta kamar yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu muhammadin bi yadihi ma yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi aw nasrani thumma la yu'minu bi illa kana min ashabin nar dukkan wanda yaji annabcin manzo alaihi salatu wassalam yaji labarin shi bai imani da shi ba a cikin wannan al'ummar bai yahude ne ko ba nasare ne ko ba maguje ne idan bai imani da manzo alaihi salatu wassalam bai mutu akan wannan dan wuta ne babu shakka kenan shine manzo na karshen zamani yace wa huwa muhammad ibn abdullah ibn abdul muttalib ibn hashim wa hashim min quraish hashim yana daga cikin quraishawa mun ce quraish daga an-nadr ibn kinana abin da ya kasa dukan su quraishawa ne wanda suke sama ba abin gaba dole bane ba mutun ya kasance ba quraish ne manzo alaihi salatu wassalam hashimi ne qurashi adnani yana wannan duka abin ga me yake suna dangantaka manzo alaihi salatu wassalam ce alaihi yace wa quraishun min al-arab quraishawa suna daga cikin larabawa laraba mun ce kashi nawa ne kashi biyu akwai al-arab al-ariba da mustaraba manzo alaihi salatu wassalam daga wanne ne al-mustaraba wanda Isma'il ya zo cikin abun ga jurhum ya yi aure ya samu zurriya ya ce wal arabu min zurriyati Isma'il ibn Ibrahim al-Khalil alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wassalam haka daga wannan abinda malamai suke tattauna kuma karkashin wannan
abun ga haƙoƙin manzo alaihi salatu wassalam akan al'ummar shi. Saboda kamar yanda muka sani manzo alaihi salatu wassalam matsayin shi yayi matsayin ma'aihi, saboda shi ne ma'aihi na bangaren ruhi. Kamar yanda baban mutum abun ga shi ne sababin samar da gangar jikin shi, shi kuma manzo alaihi salatu wassalam shi ne sababin rayuwar ruhin mutum. Ruhi kuma yana sama gangar jiki. Shi ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu bi la yu'minu bi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Dayan ku imanin shi baya cika sai yayi imani da ni, ko sai ya so ni fiye da iyayen shi da mutane gabaki ɗaya. In akwai wani wanda mutum yake so daidai da manzo alaihi salatu wasalam, ya san da cewa imanin shi yana da matsala, sai ya kasance manzo alaihi salatu wasalam mutum yana son shi fiye da kanshi ma. Kenan daga cikin haƙoƙin manzo alaihi salatu wasalam a kan mu akwai imani da shi. Shi ne na farko, mutum ya yi imani da manzo alaihi salatu wasalam, ya yi imani, ya gaskata shi a cikin dukkan abin da ya kawo. Inda mutum zai ƙaryata manzo alaihi salatu wasalam a cikin abu guda, da mutum ya zama kafiri, da mutum ya zama kahuri. Sa'annan daga haƙƙin manzo alaihi salatu wasalam a kan mu yi biyayya gare shi, mu bauta wa Allah a bisa karantarwar shi. Saboda shi kaɗai ne hanyar shi kaɗai ke kaiwa aljanna. In ba hanyar manzo alaihi salatu wasalam, dukkan sauran hanyoyin ba sa kaiwa ga aljanna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai har kuna son Allah, ka gaya musu cewa in dai har kuna son Allah ku bi ni, idan kuka bi ni Allah zai so ku. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wa ahsanu ta'wila. In har da gaske idan kun samu sabani a cikin wani abu, ma Allah ya ce ku maida shi zuwa ga Allah da manzon shi. Kenan kowane abu ne wanda ya shafi addini a nan mahutar take, in har kun kasance kun yi imani da Allah da manzo alaihi salatu wassalam. Daga cikin haƙoƙin shi musan shama'il ɗin shi, musan sifofin shi da kamannin shi alaihi salatu wassalam, kamar yanda malamai suka wallafa, kamar al-Imam at-Tirmidhi da ya wallafa shama'il al-Muhammadiyya. Saboda manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya gan shi a cikin barci zai gan shi a holke, shaidan baya daukar surar shi. Kenan ya za ka yi ka sani da cewa manzo alaihi salatu wassalam ne, in baka san sifofin shi ba? Ibn Sirin ya kasance kamar yanda muka sani yana cikin wanda suka san abun ga tafsirar maholki. Idan mutum ya zo ya gaya mashi ya yi maholki na manzo alaihi salatu wassalam, sai ya ce ka gaya min sifofin shi. In ya ji sifofi ne wanda suke na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka gan shi, lalle ka gan shi. In ba haka nan ba ne, ya ce ba manzo alaihi salatu wassalam ka gani ba. Sa'annan daga wannan haƙoƙin manzo alaihi salatu wassalam, duk lokacin da aka kira ya sunan shi mu mishi salati, musamman a guraren da manzo alaihi salatu wassalam ya wannan ya mu tsokaci akan mu yi salati a wannan gurare, cikin sallah a cikin attahiya, wanda a bisa magana mafi inganci wajibi ne mutum ya yi salati ga manzo alaihi salatu wassalam, yana cikin rukunnan sallah kamar yanda muka sani a bisa magana mafi inganci. Haka lokacin da aka ambace shi, da lokacin da mutum bayan an yi kiɗi da kiran sallah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a mishi salati, da lokacin da mutum yake addu'a, da lokacin da yake da ranar juma'a mutum ya yawaita salati ga manzo alaihi salatu wassalam. Dukkan wannan yana daga cikin abubuwan da ke gwada cewa lalle mutum yana son manzo alaihi salatu wassalam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhili na hakika shine wanda aka ambaci manzo alaihi salatu wassalam a wajen shi bai yi salati ga manzo alaihi salatu wassalam ba. Haka yana daga cikin haƙoƙin manzo alaihi salatu wassalam a kan mu aje shi a matsayin da Allah ya aje shi, a tsakatsakiya, babu guluwi babu jafa, kama kasance kamar Yahuda wanda suke kaskantar da annababal ma suna kashe su, kama kasance kuma Nasarawa kamar Nasarawa wanda suke guluwi game da annabawansu
ko game da annabi Isa wanda suka kai shi matsayin uluhiyya wanda mu ma a cikin al'umman mu a cikin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam an samu wanda suke daukar manzo alaihi salatu wasalam su kai shi matsayin Allah to wannan baya daga cikin san manzo alaihi salatu wasalam san shi shine ka aje shi ka bashi matsayin shi na annabta da risala wanda Allah madaukaki ya bashi da kuma cewa bawa ne na Allah ba ba abun bauta bane ba shi ma bauta Allah yake ba ba abun bauta bane ba wanda kamar yanda mun sha hudin shi zaka samu cikin wannan al'umma wanda suke daukar manzo sallallahu alaihi wasallam su bashi matsayin matsayin Allah kamar yanda mai alburda yake cewa ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda hululul hadithil amami inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami kaga duka wannan abubuwa ne wanda sifofi ne wanda na Allah ne ace Allah daga manzo sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda nike neman tsari a wajen shi in ba kai ba idan wasu abubuwa suka sabko wajen Allah yake koma ko manzo alaihi salatu wasalam wajen Allah yake koma idan wani abu ya zo ya abun ga ya abu aka yace inna min judika dunya wa dharrata kai ka halitti dunya da lahira manzo alaihi salatu wasalam shi ya halitti dunya da lahira kaga wannan duka guluwu ne wanda manzo alaihi salatu wasalam yayi hani da gare shi wa min ulumika ilmi lawh ilmu lawh wal qalam yana daga cikin iliminka sanin abinda yake cikin lawhul mahfuz da abinda kalami ya rubuta kaga duka wannan guluwu ne wanda babu wani amfani a cikin shi sai dai abun ga ya tutar da mutum ban shi saboda shirka ne shirka ne a hada Allah madaukaki ne da wani abun halitta wannan ba san manzo alaihi salatu wassalam bane abu ne wanda manzo alaihi salatu wassalam baya yarda da shi yace walahu min al-umri 63 sana manzo alaihi salatu wassalam duka rayuwar shi shekara 63 ce yace minha 40 qabla an-nubuwa yayi shekara 40 kahin annabci yazo annabta yazo mishi وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان منذ عليه الصلاة والسلام شكرا 40 دكا وأنم بأنبتا بتزوم الشباب يتي وثلاث وعشرون نبي الرسول شكرا 20 دأوكو كما ينا النبي منزو أكو يبن بنتي سأكان النبي دا منزو منين النبي وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي كنا أكوى بمبنتي سكان النبي ده منزو ده سابو الشريعة zai dora bisa kan karatun mursalin da ya yi abu kamar guda ne babu kari kamar zai kira zuwa ga shari'a ta wannan manzo shari'a zai kira mutane zuwa su bi shari'a wanda manzo ya zure zo ana turo shi bakin da lalata ta yi yawa kamar yanda kuka hada sai dai karin wannan Muhammadu yana da muhimmanci shi manzo na farko dukan su dai mutane ne a cikin mutane ne baya yiwa kasance manzo abun ga manzo wanda aka turo zuwa ga mutane ko aljannu saboda akwai manzanni cikin wannan
الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس ومن الناس إن دول يكسن تنمج وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى يكسن تنمجني يكسن تكون تكم متاني باب تكون الجنة الجنة سيدي أتمسو ayagwa mun abunga nadaraka wake cikin aljannu ya kasance an sabko mushi da an yi mushi wahayin shari'a wadda take dama akwai ta shine annabi an umurce shi da isar da ita zuwa ga mutane wanda ba su saba mushi ba kamar yanda Allah madaukaki ya ce wannan inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna kaga da tawrat suke wannan yahkum biha an-nabiyuna alladhina aslamu lil ladina hadu kana annabawa ne amma a cikin banu isra'il kamar yanda manzo alaihi salatu wassalam yace kanat banu isra'il tasusuhumul anbiya yace kullama halaka nabi khalafahu nabi idan wani annabi ya rasu sai wani annabi ya canje shi shi ko mursali shine wanda yazo da shi ma ya kasance namiji ne mutun ne sa'annan kuma an aiko shi ne zuwa ga mutane waɗanda suke sun saba mishi a cikin ainihin wannan abin da yazo da shi to manzo alaihi salatu wasalam yace kana abun ga wa 23 nabiyan rasula ya kasance da harko manzo saboda me yasa aka ce da harko manzo ne kamar nan yanda yace nubbi bi iqra وأرسل بالمدثر نبئ بإقرأ الوقت أن دك متان شبا السابع مشبا دك سنير ردك أنت محمد الأمين هو الأمين يكي تيوى قبادة سنير ردشي نان دك بس السابع مشبا أي ناسك يكي سنسك أمونغ سابعان يهوالا دس سكانون سدشي الوقت أن دك تي قم فأنذر الوقت أن دي تي سبوتا وألا شيك دي تو الوقت أن مسألة تهوالا الوقت أن manzancin shi tahara yace wa baladuhu makka garin da aka aihe shi shine makka wannan babu sabani tsakanin malamai cewa mutunan garin makka ne wa hajara ila almadina bayan ya lamari yayi kumci a makka sai Allah madaukaki ya mishi izini da ya hijira a madina inda ya je kawo daula da musulunci wadda daga nan ne addini ya yadu ya kai dukkan sasanni na duniya yace ba'athahu Allahu bin nadarati an shirk Allah madaukaki ya turo shi ne da ya galgadi mutane daga shirka wayad'u ila at-tauhid yayi kuma kira zuwa ga tauhidi kamar yanda dukkan annabawa suka kasance haka da wasu suna tarkizi akan tauhidi akan kadaitar da Allah saboda shine asasin wanda idan babu shi babu sauran ayyuka duk yanda aiki yake da yawa duk yanda mutun yayi aiki idan babu tauhidi ba akwai shirka to aikin banza ne wala qad uhiya ilayka bayan Allah ya magana akan annabawa abun ga yace wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika wancan wanda wannan la walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun wancan annabawan duka da aka ba da qissasu inda sun yi shirka da ayyukan su gaba daya sun roshe aka wannan aya guda kuma wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka duk yanda kai aiki daga mutun yayi shirka so guda shikenan duka wannan ya zama zero da shi da wanda bai yi ba gwara ma wanda bai yi ba wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura yace waddali dan haka ya kamata duk mai da'awa yayi tarkizi akan tauhidi a inda ake tsammani mutane sun gane tauhidi saboda tauhidi mance shi ake da inda kuma ke da matsaloli na tauhidin so dai sai kaje an ce kai tauhidi tun yaushe an manta da shi ko kuma wannan ma'ana mun gane shi an wuce shi mu yanzu baya yiwa mu hada shirka annabi ibrahim alaihi salatu wassalam tare da umurnin Allah ya gina Ka'aba wanda shi ita ce qiblata ta tauhidi bayan ya ida yake ta abun ga wajnubni wa bani an na'budu al-asnam
yake roƙon Allah shine kuma imamul muwahhidin yake roƙon Allah Allah ubangiji ya kare shi daga da shi da ƴaƴan shi daga shirka kenan idan an ce maka wannan an amma tsokaci game da tauhidi ko kuma abin shirka kakka ce a'a ni za a dauka mu shirki ko wani abu ka tsaya ka saurara ka fahimta ka anhwana abin da ake so shine ka kubuta kakka je ka haɗu da Allah kana da shirka saboda annaba ma ka ji abin da aka ce musu la in ashrakta la yahbatanna amaluk wannan Ibrahim Taymi yake cewa a bayan ya kissa Ibrahim alaihi salatu wasalam yace wa man ya'manu albala ba'da Ibrahim yace waye zai lamun cewa jarrabawa bayan Ibrahim alaihi salatu wasalam shi da kanshi bai amince ba yana neman Allah ya kare shi daga ya hada cikin shirka kakkace a bai yiwa ni in hada cikin shirka dan haka ya kamata ka san shi saboda idan baka san shi ba za ka iya hadawa cikin shi kuma ka san tauhidi ka san me ya kadaitar da Allah saboda shirka yana warware tauhidi ga baki daya yace wa dalilu qawluhu ta'ala ya ayyuhal mudaththir dalili na wannan duk abubuwan da suka gabata wanda Allah madaukaki inda yake cewa ya ayyuhal mudaththir ya kai mai cewa arihe ka kun fa anzir ka tashi kai wannan ka tsoratar daga shirka da kuma saban Allah wa rabbaka fakabbir makhalittinka kadai ka girmama shi ma'ana ka girmama shi shi kadai ta yanda baka girmama wani kamar irin yanda kake girmama shi saboda shi kadai ne idan ana zancen girman shi ba kawo girman wani shi yasa idan ka zo zaka gana da shi kake cewa Allahu Akbar yanan dukkan wani abu karami ne shi kadai ne mai girma wasiya baka fatahir haka tuhahinka ka tsabtace su wasiyabaka fatahir wasu abun ga ana fassara shi da wasu malamai suna fassara shi da nafsak ma'ana ranka da abun ga ranka ka tsarkake ta daga ainihin abun da ke sa ta dauda daga shirka da abubuwa na ma'asi da abun ga saban Allah wasiyabaka fatahir yace war rujza fahjur aka gumaka ka nisance su ka kaurace musu wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir yace wa ma'ana qum fa anzir ma'ana ka tashi ka wannan ka tsoratar yunzir an shirk wa yad'u ila tauhid ya tsoratar daga ainihin shirka ya kuma ikira zuwa ga tauhidi tauhidi muka ce menene tauhidi karaita Allah da mi da haƙoƙin shi in ka ce cikin ibada malamai suna arrafa shi da haka nan amma nan suna ba ta'arifi bane jami'i mani bai hada duka tauhidi ba suna arrafa shi ne da wani bangare mai muhimmanci a cikin shi shine kadaitar da shi da ibada amma ba dukan tauhidi bane tauhidi amun kaman yanda ya sha gabata shine kadaitar da shi da ayyukan shi da kuma ayyukan mu da kuma sunayen shi da sifofin shi sune abun ga dangogi na tauhidi guda uku sunayen shi wa'inda yake banta da shi wanda babu wani wanda yake tare da shi kamar Allah Ar-Rahman wannan babu wani wanda ake kira da wa'innan sunaye sa'annan ko sunayen da ake ishtiraki ka san da cewa ishtiraki ne fi mujarradil lafzi ba ishtiraki bane a hakikanin abin da sunan ya kumsa misali rahim an sifanta abun halitta idan aka sifanta abun halitta da rahim cewa mai rahama ne rahamar shi da rahamar ubangiji ba ɗaya suke ba yanan kai ya kudurta cewa hakikanin wannan sifa kamar yanda take tare da Allah haka take tare da wannan wanda aka kira da wannan kamar abun al-aziz imra'atul aziz kamar yanda ya zo a cikin wannan yace wa rabbaka fakabbir ay azzimhu bitawhid ka girmama shi da tauhidi babu abinda ya kai tauhidi matsayi a wajen Allah babu abinda ya kai shi lada shine kuma wanda abinda idan babu shi Allah madaukaki bai karba wani aiki dukkan ayyuka da mutun zai aikin banza ne kamar yanda manzo Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzo alaihi salatu wasalam game da ibnu Jud'an
gashi da ayyuka na gari wanda aka sani yana yi yana ciyar da miskinai yana sadar da zumunta yana kaza yana kaza manzo sallallahu alaihi wasallam yace wannan duka baya amfanin shi kenan wanda ya mutu akan shirka duk aikin da yayi aikin nan baya amfanin shi yace wasiyabaka fatahir ay tahhir a'malaka an ash-shirki ka tsaftace ayyukanka daga shirka kakka sanya shirka a cikin ayyukanka shirka babba da karami duka saboda karami shi ma yana da hadari yana roshe wannan aikin duk da ke baya roshe sauran ayyukan kuma baya dawwamar da mutun a cikin wuta sannan kuma hallo baya sa mutun a mu'amalance shi mu'amala ta mushriki mushriki wanda ya fada babban shirka saboda mushriki babba wanda ya fada cikin babban shirka abubuwa da yawa suke rataya a tare da shi ba abin da ya shahi aure ba aure wannan ba aurar da shi sai dai nemi alwashi mushrika haka ne babu gado tsakanin shi da iyayen shi in musulmi ne babu gado tsakanin shi da ƴaƴan shi idan musulmi ne sannan kuma idan ya mutu ma ba a kai shi makabarta musulmi abin ne sai dai a kai shi ta mushrikai abin ne shi in ya mutu hallo ba a ce rahimahullah saboda ya mutu akan shirka sai dai yace warujza fahjur arujza al-asnam abinda ake nihi da arujz al-asnam sune gumakka wa hajruha tarkuha fahjur ma'ana shi utrukha ma'ana kabar su wal bara'atu minha wa ahliha sa'annan kuma tare da barranta daga ainihin wayannan abubuwan duka da abun gumakka da abubuwan da ake shirka da su dukan su da kuma mazawan su kamar yanzu misali mutun ga mutun nan yana da tauhidi masha Allah shi baya shirka baya wani abu amma yana burge shi yaga ana shirka wannan da shi da mushrik wanda abun ga mushriki duka matsayin su guda yana burge shi yaga ko kuma kullun me yake da suna yana daukar me yake yana son yaga mutane suna zuwa wajen ana bori misali yana jin dadin bori wannan shi abun ga da wanda yake duka guda musamman yanzu yau akwai hanyoyi da yawa wanda mutun yake shiga cikin wannan abubuwan tare da wani gaman bai sani ba kamar irin su wannan abun horoscope din nan mutun a gwada maka kana da sa'a ko baka da sa'a ko abun ga qira'atul finjan ka sha ruwa a diba a gani cikin finjani a karanta a gani ya ne kana da sa'a ko baka da sa'a ko ka bada tahin hannunka a diba a ce kana da zane kaza kai kaza ne duka wannan abun idda ne na ilmul ghaib kenan kaga duka wannan abubuwa ne wanda suna shiga cikin shirka saboda wanda kace ya san wani abu wanda zai abku gobe ka san ya shi matsayin Allah kenan abun ga shirka ne da Allah madaukaki yace akhadha ala hadha ashra sinin manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 10 ya dauka yad'u ila tauhid yana kira kawai zuwa ga tauhidi saboda marhala ta makka kamar yanda muka sani shekara 10 na harko tauhidi kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi bayan shekara 10 ne da aka yi isra'i da shi a lokacin kuma sai wasu daga cikin hukumce na shari'a wanda suka shahi ayyuka suka fara sauka yace ubadal ashri urija bihi ila sama bayan shekara 10 sai aka yi sama aka yi abun ga miraji da shi ila sama zuwa sama abun ga mirajin nan kuma an yi shi ne da manzo alaihi salatu wassalam a holke kuma da gangar jikin shi sabanin wayanda suke cewa da ruhin shi ne kawai aka yi wannan mirajin wannan magana ce wadda take kuskure ce wayanda suke cewa ko a maholki ne aka yi wannan abun ga mirajin su aslan magana su batila ce yace wa furidat alaihi salawatu alkhams lokacin da aka yi mirajin nan da shi anan aka farlanta ma manzo alaihi salatu wassalam wayannan salloli guda biyar wa salla fi makkata 3 sinin yayi salla a garin makka shekara 3 yanan kaga abu na harko tauhidi bayan tauhidi sannan aka kawo salla saboda tauhidi shi yake sanya zakata su tsarkaka zakata su ji saukin ayyuka in tunda harko aka zo aka ce jihadi aka ce wannan sallah da ayyuka mutum da zai ce ba ya iya ba amma lokacin da zakata suka tsarkaka
wannan a lokacin za su karbi dukkan abin da aka umarce su da shi yace wa ba'daha umira bil hijrati ila al madina bayan haka sai aka umarce shi manzo alaihi salatu wasalam da hijra zuwa ga zuwa madina yace wal hijratu intiqal min baladi shirki ila baladi al islam yace hijra ma'anarta shine mutun ya bar guri ya bar gari na shirka ya tafi gari na musulunci ko kuma mutun ya bar gari inda baya iya addinin shi ya tafi gari inda yake iya addinin shi a cikin kwancin hankali kamar yanda sahabbai suka hijira daga makka zuwa habasha yace wal hijratu yace hijran nan kuma mutun ya baro gari na kahurci ya tafi gari na musulunci ko kuma malamai suna ambata wani nau'i na hijira mutun ya bar gurin sabo idan akwai wani guri wanda babu sabo ana bauta Allah ya koma can gurin saboda ya kubuta da addinin shi yace wal hijra wannan hijra fariidatun ala hadhihi al umma farilla ce akan wannan al'umma min baladi shirki ila baladi al islam daga gari na shirka zuwa ga gari na musulunci wa hiya baqiyatun ila an taquma as-sa'a yace ita hijran nan abu ce wadda akwai ta tashin kiyama kaga yau sabanin abin da hijrar da ke da kai galibin mutane suna hijira ne daga kasashen musulmi zuwa ga kasashen kafirai saboda dan suna gudu da duniyar su salwantar da lahirar su su ko ita kuma hijrar ta hakika shine mutun ya gudu da addinin shi ya salwantar da duniya sabai barin dukiyar su suka yi da mutanen su a makka suka tafi madina domin su samu su tsaida addinin su mu kuma yau saboda mutun ya samu abin duniya yake hijira ya bar kasashen musulmi ya tai kasashen kahurai wannan ko abu ne wanda yake yana da hadari manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bari'un min muslimin ya'ishu baina dhahranai kuffar sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya barranta daga dukkan musulmin da yake rayuwa cikin kahurai Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yake ce duk wanda yace ma zai je kasashen turawa ya kubuta yace tamkan mutun ne a jiha cikin teku yace baya jike ba yana yiwa bai yiwa to mutun yace ya kubuta duka wannan hayaniya ce yana dai son zama gurin saboda musamman bangaren akidar shi ma sai ta lalace kaga mutun yana ta yaban su yana son su wayannan mutanen ko da ba abun ga ba musulmi bane amma su suke da musulunci fa kamar yanda mutane da suke hodi irin maganar roze ga rodiyo cewa ya je kasashen musulmi ya ga musulmi ba musulunci ya je kasashen kahurai ya ga musulunci ba musulmi wannan magana batila ce wani musulunci ne babu tauhidi mutanen da ba su yarda da Allah ba su yarda da manzo alaihi salatu wasalam wani musulunci ne a tare da su wannan shine rasul amr kamar yanda abun ga malamin zai abun ga zai rihe wannan me yake suna littafin da shi yace wa rasul amri yatil islam yace wa dalilu qawluhu ta'ala dalili akan haka wa Allah madaukake innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha فأولئك مأواهم جهنم وساءت مسيرة إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا أعوذ كرشان آية هناك مسيدة شنان سي ساتي ميزوا أكوية تنبيع غمدا أبو بوان دمو كدوك أها shi ya samu ya musulunta ya yi karatu yanzu shi ya koma gida za a ke mishi hijira ne ko zai sai a lekkiyar yi shi abinda malamai suke cewa idan ya kasance yana da tasiri kai ya bari ya tsaya ya yi da'awa idan yana da dama yin da'awa amma idan ba iya yin da'awa sa'annan kuma addinin shi zai shiga wannan ko shi abin da ke wajibi akan shi ne ya bar wannan gurin ya tai wani guri musulmai inda suna samun daman yi addinin su hijiran kaman dole ne su kan su koya
eh in suna samun damar yin addinin sa'annan kuma zaman su yana da amfani saboda yanda akai akwai kai abun wanda baya da ilimi akwai shubuhat wanda za su rika samun shi sa'annan kuma idan shi ya kubuta diyan shi ba sa kubuta amma inda akwai wata maslaha babba kamar ta da'awa ta shiryar da mutane kira zuwa ga Allah wanda babu annadara eh kamar su ne kamar matsayin malamai eh kamar wannan eh wannan cikin surat wannan ahqaf eh mundirin falamma qudi wallahu ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna eh ajibu da Allah wa aminu bi sune nadara ma'ana suna galgadi suke basa wannan to sai dai nan tana wani ka abun ga yace manzo alaihi salatu wassalam duka cikin ayoyin inna abun ga wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas yace to aljannu ba sa shiga ciki to wannan hadisin shi ma abun ga ahadin min hadi al umma yahudi aw nasrani ina dalilin abun ga wannan shigar da aljannu zo abun ga cikin wannan cewa annabi alaihi salatu wassalam an turo shi zuwa ga aljannu kalima annas a harshen larabci tana zuwa bi ma'ana aljannu da mutane da aljannu duka kuma abun ga min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas fi sudurin nas mutane wannan alaf wan nashr ne nas kin sune aka fayyace maka can gurin sune min aljinnati wan nas eh a harshen larabci yana zuwa duka hakan ganin dukkan wani aljani da mutum wanda aka turo wannan wanda ya rayu bayan aiko manzo alaihi salatu wasalam duka suna shiga cikin al'umma manzo alaihi salatu wasalam ta da'awa an turo manzo alaihi salatu wasalam domin ya kiraye su zuwa ga musulunci mun gane ko yanzu sai dai abin da ya saura shine bulughud da'awa shin da'awa ta iso mishi ko bata iso mishi ba idan ta iso mishi shi hujja ta tsaya kan shi idan abin da'awa ta zo mishi bai karbe ta ba shi yana cikin yan wuta wanda kuma da'awa bata zo mishi ba shi yana cikin wanda za a jarraba ranar tashin kiyama kamar yanda ya zo a cikin hadisi eh za a jarraba su kamar wata wuta za a hura a ce su je su shiga wanda inda sun rayu ko kuma inda da'awar ta zo musu za su karbe ta sai su je su shiga su ko wanda ba za su bi ba sai su kiyasta a za su je su shiga wuta
da nan su sun hadi a jarraba kin kamar ba san arashi wanda bai zama annabi babu duka wannan me yake suna rasul annabi ne annabi yana sama har rasul yana sama annabi amma kana sama annabi wanda shi ba rasul ne ba Sheikh al-Islam yana da littahi mujalladi biyu an-nubuwat duka abun duka wasu abun da suka shahi wannan annabta da risala duka ya tattauna su da adadin su da komi da komi da dukkan wasu iradata da za a kawo game da tarifi da wani waye duka abun da kake tsammani galibi akwai shi a can gaba kamar kana abun kana san kace da akace annabi ana wannan an turo shi zuwa ga mutanen da suka da abun ga suka yi imani go kamar rasul an ce an turo shi zuwa ga mutanen da suka saba mishi sannan kuma an ce annabi ne tana yi wa wannan iskalin ne kike san ka ni na gari kamar rasul ya yi ba eh shine sama yanzu ina kana zama a general ba ka zama colonel ba sai ka zama colonel sannan ka zama general ko to kenan ka zama general ka rike ka wuce colonel ko kamar haka nan ne ba daban-daban bane ba amma wani duk colonel general ne ya ga to kamar haka nan ne kamar yanzu annabi abun ga rasul shi ya zama abun ga yana da mataki na annabta shine marhala wadda mutanen shi ba su saba mishi ba a wani lokaci ne mutanen suke saba musu lokacin da suka ce mutane ku bauta Allah shi kadai amma lokacin da aka wahayi yake fara zo musu manzo alaihi salatu wasalam lokacin da yake gar hira da ikra ta sauko mishi akwai wanda ya yake shi wanda ya ce bai yarda da wannan ba da ka tambaye su taske al-amin kowa san su duka ma amana su idan suna san su aje amana wajen annabi ake kaita sun san annabi mana lokacin da suna gina Ka'aba da suka yi sabani tun cikin jahiliya ba lokacin annabta bai zo abun ba wannan bai zama annabi ba suna gina Ka'aba yanzu da suka zo wajen sanya suka ce kowa ya kawo duke shi ta halal a gina Ka'aba bayan wannan ruwa ya zo ya ƙorama ta zo ta wannan ta kada ka a wannan da suka zo yanzu wajen abun bayan sun yi da ginin sai wajen sanya Hajar al-Aswad sai kabilu na abun ga na Quraysh suka samu sabani kowa ce shi zai dora abun ga Hajar al-Aswad har aka kusa yaki ya kusa barkewa suka ce to yanzu ku tsaya mutumin da zai zo na farko wanda zai shigo mu shi zai yanke abun ga abin da hukuncin da kowa ya yarda da shi babu zancen mutum ya ce bai yarda da suka ce sun yarda yanzu suna nan sai annabi alaihi salatu wassalam ya shigo yana shigowa suka ce radina bil amin kowa ya ce ya yarda da amin amintacce ne kowa ya abun ga yayi hukunci ya ce to ya ce kowa ya kama bangare na dutsen ko ta kabila ta kawo kilan ta yazo a kama gaba daya sai da aka zo kusa da wannan kinshi manzo sallallahu alaihi wasallam ya dau dutsen da hannayen shi masu albarka ya sanya dutsen jikin dakin kenan kaga sun san da cewa amintacce ne amma ina ne suka samu matsala da yace abun da aka ce ya tashi ya yuhal muddathir kum fa anzir da ya gaya musu cewa su bauta Allah shi kadai su bar suhubal su abun ga manata da wa'annan abun gumakkan nasu suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab abun mamakin abun da wannan abun al'ajabi ne duka su bar allolin su koma suna bauta Allah guda amma sun yarda su bautawa Allah da yazo da shi amma tare da Allah kuma su bautawa allolin shi abinda ba su yarda da shi ba shine duka a bar komi da komi a zo a yi bauta Allah shi kadai kenan kaga daga nan ne matsala ta fara tsakanin su da annabi alaihi salatu wasalam haka dukkan annabawa lokacin da suka yi kiran jama'a su ko kuma ce mursalai lokacin da suka yi kiran jama'a su a lokacin nan ne suke samun matsala da jama'a su amma su annaba asalin sun abun ga suna jaddada kamar wani abu ne wanda foundation din katangar ta roshe amma akwai foundation din kuma waɗanda suke nan duka sun abun suna tare da su
eh su zo kawai su sake gina wannan foundation din. Akwai wata tambaya. Inna anzalna at-taurata fiha wa yahkum biha an-nabiyuna da at-taura suke zuwa ga bani Isra'il eh manzo sallallahu alaihi wasallam kullama halaka nabi kanat bani Isra'il tasusuhumul anbiya wannan annabawa ne suka kasance suna jagorantar su suna tahiyar da al'amuran su duk lokacin da wani annabi ya rasu sai wani ya abun ga ya canje shi eh kenan shi ma duka bani Isra'il gaba daya lamarin su abun ga su suke kula da shi ana ga سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك